Wani yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya mu a rayuwata. Mun aka min wannan an gaba mun komai. Wannan ba damuwa bane wannan rabu. In dai za a yi abin da ya dace wannan ba wannan. Idan aka yi min wannan aikin, to ina tabbatar maka zan kashe kesin ka gaba ɗaya. Shikenan an gama. Kawai yanzu abin da za a yi ka tura min da hotunta. Na tura butar hotunsa a lokacin nuna mu. No, ai da yake koyawa ya ce kana nema na ne wani kai sai ba mu haɗu da shi ba. Amma zan je yanzu sai mu haɗu da shi. Saboda ka ɗauka wannan deal ɗin is done. Thank you. Kajiyar da muka yi da ita. Gaskiya ba mutar ka. Yanda nake ɗaukar ka na jawo ka da irin muhimmancin da na baka ya haka ido hudu da yarinyar ka wacce ta wani. Tun da kace ka taɓa ganin mini irin wannan aikin. Afuwan oga, sammatsi ne. Irin sammatsi. Samma mun ma san shi ne. Kuma aikin mu akwai sammatsi ne. Ka taɓa ganin sa? Babu shi a salon aikin. Kwana nawa yau? Kwana uku. Da bai wuce a yi shi cikin 30 minutes ba. Kwana uku akan yarinya ɗaya. Kuma ka haɗu da ita ido da ido kuma ka bari ta gudu. Oga yarinya ce kamar aljana. Mun bata can ta bulle ta can. Mun bata can ta bulle ta can. Aljana banza. Ko aljana ce in ta bayyana ba sai an bi ta kanta ba. Nawa muka hau? Wannan ganganci ne da rainin. Ai zaka jawo mana wannan ne. Tun da kaje ka taba ganin mun yi wannan. In baka fara irin wannan kuma ba shikenan neman aikin zamu mu rasa ba. Kana ganin yanzu ayyuka billahi suke 30 minutes ake ba aiki to 24 hours kuma shikenan sai mu dauki aiki da kai ya kawo ba 2 to 3 days ana yi kuma a ganta ce ta wurin aljana. Uwar aljanan me? Ai na ne area da ganta mu ji da Allah ka nuna mu. Kai Sajan. Yes sir. Ku tiya ka ne kamo wannan mutum. Ku tiya ka ne kamo shi da Allah. Matsayinka mai kwalwa wanda na san ka san aikinka. Kamo shi. Na yi maka alƙawari na lashi takobi ranka ya daɗe zan kama shi ko a ragargaje ko a raye. Me kace? Sorry sir. Me na baka? Bindiga sa. To kuma ka ce takobi ko? Na lashi bindiga zan kama ka shi ko talin gagasa. Ina jin ka. Ranka dai ina ganin yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwalwata. Me kace? Me yake nan ba kwata cikin nan? Gaskiya ranka yarinyar nan akwai matsala a kwalwata gaskiya a inda nake fahimta. Ji ka mutu.
Ka san wannan yarinya? Wannan yarinyar na gane ta. Wata rana ne a Kango na gama gulafewa ta na fito sai na ganta a cikin kangon ta waɗi. Kai, ido na nan kuma kai mace ce? Subhanallah. Kai, menene faru haka? Dan Allah ka taimaka. Ka taimake ni dan Allah, wallahi za su kashe ni. Su waye za su kashe ki? To zan iya miki taimako guda ɗaya. Zan ɗauke ki in kai ki Rahama Clinic domin su kaɗai za su iya taimaka miki ko ba ko biyar tunda ni kin ga ba ko biyar a ciki. Wallahi da kuɗi don iya taimaka miki ai mace ce. Ka tabbatar da cewa asibitin da ka nuna mana ne? A tabbas ba nan ne ba saboda yana ma kallon police station ɗin Gobarwa. In ma ba ku gane ba ku kalle nan za ku ga jan kwano. To shine asibitin. Shine asibitin kawai. Amma yalla bai lafiya? Yar uwan mu ce. Yalla bai da Allah ba ku dan taimakon da wani abu dan yanzu ba ku koyi biyar aji. Sunan malamin ne? Sunana Zara. Malama Zara, me tafi da ke ne? Yallaɓai ina so a bincika min wace ce ni. Wace ce ke? Ka ji ko? Dama na gaya maka. Ba ruwan ka sake samun baki amana ta na gaba kamar shi. Oke sa. Malama Zara, kina so a gano mai ki wace ce ke ko? So, na fahimta. Yanzu muke so ki dan ci ne ko ki dan sha? A'a yallaɓai, na fi buƙatar abin da na tambaye ka. Sannan da zuwa. Bismillah ga. Okay. Yawwa barka da likita. Yawwa barka da dai. Ni sunana Dr. Kabir, Dr. Mahijja, Dr. Hussein da kuma Dr. Buba. Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawani muke likitoci ne. Asibitin mahaukata kuma ranka da dai? Bari ko daga can muke wallahi. Ta ina fata dai lafiya. Ha lafiya kenan tun da ke da mu zuwa ai. Akwai wata majinyaciyar mu ne da muka samu concrete information cewa kun yi admitin ɗinta a wannan asibitin wanda kuma abin da ya faru shine mara lafiya ce to sai ake ganin kamar ta dan samu sauki sai aka dan sassauta mata wannan to shine ta maki wannan abin da likitan ta gudu daga asibitin mu shine sai muka zo da su don mu karɓe ta mu mai da ita. Amma dai babu makamancin kes haka a nan wajen. Kuma bani da wani labari a wajen ma'aikata na a waje cewa an kawo wani kes irin haka. Nan ne muna da cikai sai da muka yi cikakken bincike muka tabbatar da nan ne kawai. Okay. Menene tabbacin cewa akwai?
Of course. Okay. Ina wannan din nan. Yau Disha. Oh. Gaskiya ne. Na gane wannan fuskar. Okay? So shine muka zo za mu tafi da ita tana ina. Wani ɗan lokaci kaɗan haka ba da jimawa ba na sallame ta. Ka sallame ta. Yes, na sallame ta. Domin a nan harabar waje aka kawo min ita. Tana cikin wani yanayi amma an bata duk wani taimakon da ya kamata a bata. Kuma dan ta samu lafiya ta watsake. So na ijiye ta a nan ma ina ga a nan reception for almost 3 hours. So ba wani nata da ya zo, then we have nothing to do. Ce ba sallame ta. Ta waye ce muke kawai shikenan da wannan baki tsaya kun yi bincike akan mutum baki wace irin likita ce. A ranka ya daɗe da ka fahimce ni. So mu kawo ba wai wani bane ya kawo ta. Taimako muka bata. To waye ce muke haka ake yi? Kin san problem din zaki ko san hakan da kika yi? Me kin zaki ga calm down? Kin san problem din da hakan zai haifar? I'm sorry, sir. I'm sorry. No, please calm down. Excuse me. Za su kashe ni don Allah ku taimaka. Me faru? Za su kashe ni da Allah. Za su kashe ki? Suwa yake binta? Hey, waya masu maza aje a gyara wancan dakin a kai ta. Ina zuwa yanzu nan. Ko dai shi ne ma mahaukacin ne? Wa'inda suka rako shi? Ina gani duka mahaukata ne. Komai yayi farko da tsakiya sannan da ƙarshe. Kowa yayi barci da sanni sai yayi tashi. Da ɗacin gauta gora a baki zai fafanshe. Hannun da ya watsar dole shi ne zai kwakwashe. Idan da yayi kuka zuciya ce ke rarrashe. Kwanar garin nisa to makaho bai gane ba. Wai menayi ne ni. Wai menayi ne na ga mutane na guduna.